like, share, comment, and subscribe to Handsome Top 10 TikTok. Da wanne za ya ce miki ina masoyi kafin ya rufa baki. Mata suna ta guda yau taron farin ciki yake, murna ake, nuna kauna ake, yan uwa kawaye dangi abokai rawa ake. Ranar haihuwa ce ta zagayo ibadan manya. Duba kanki da kyau, saki ga kina da kyau. Duba kin cika mace, sai ma kin sa lalle. Ko kin sa yar kallabi, ko menene za ya bi in kin faɗa dole ya ji. Sannan a ce kin bani da kowa, bani da komai cikin soyayya sai kai. Bani jin kowa, ban ganin komai ko ado sai kai haske. Kai ne farin ciki da kai zan je har gidan biki. Aboki na arziki, wata ran zan zama mallaki. Du'a'i kullum nake kanka, ka zamto angona ni ko matarka. Ina godiya da samun ki dan tarbiya da kyawun ki, ban moruwa idan baki ki sani. Ga kinan gani, ba kinan bani, inda kike nan zani masoyiya. Kai zan yi wa kalamina, kai zan bai wa makamina. An goma kullai na karke, ni ban furta da wasa ba. Samari duka ba su kai ba, kananan ban ganin kowa da ido ba sun shaida kallo ba. Kai saka bani gurin kwana, kullum ka zauna a damana. Shi ne fasarar mafarki na da nake kullum cikin barci. Abota ce ko kuma soyayya, ni ma da kaina na kasa gano. Wani ko gizo kake min cikin idanu, sai na yi duba in ga baka. Muryarka ita ce nake yawan jiyowa, kana kira na da kanka. Na waiwaya na gaba kowa, hauka nake ko ko ban yau ba. Kora nake kana dawowa, na kasa in samu nutsuwa. Shin mai yasa na damu ne a kanka? Ita ce amsar da na kasa samu. Abota ce ko kuma soyayya, a wace ce muka haɗa tarayya. Kwakwalwa na bincike ta ba amsa.